Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Audu Bulama Bukarti, kuma na so ne in yi takaitaccen tsokaci akan wani labari da nake karantawa yanzu. Labarin da yake nuna cewa majiyoyi masu tushe suna nuna cewa gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya shirya tsab zai dakatar da sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu a gobe Litinin, sannan kuma daga nan ya matsawa masu nada sarki da kuma sauran jami'an masarautar Kano lamba cewa lalle su sa sarkin ya sauka, daga nan ya samu damar nada wanda yake ganin shine nashi, bai masa ba daidai ba. Wato kuma a yadda labarin yake nuna, kuma kamar yadda muka sani, shi gwamna wato yana ta wannan kaiwa kawo ne ya cire sarkin Kano akan rahoton da ake magana, wato hukumar karban korafe-korafen al'umma da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta bayar. Wato wannan shawara da ta bayar a rahoton da ta gabatar kwanakin baya cewa lalle a dakatar da sarkin. Na ɗan yi takaitaccen bayani a baya akan wato wannan rahoto kanshi da kuma hurumin hukumar mata wannan rahoto, kuma zan so in maimaita bayanin sannan kuma in shiga waɗansu jawaban. Abu na farko, na yi bayani cewa ita fa wannan hukuma ta karfin korafe-korafen al'umma da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ba ta da hurumi akan sarkin Kano, ba ta da hurumi akan binciken da take cewa tana yi. Dalili kwa shine dokar da ta kafa wannan hukuma ta yi bayani dalla-dalla akan karfin ikonta ko huruminta. Idan muka duba sashi na 9 na dokar, wato Kano State Public Complaints and Anti-Corruption Commission Law na 2008, sashi na 9 ya tanaji ne cewa ita wannan hukuma tana da iko ko hurumi ko dama ne ta binciki abu na farko, wato duk wata ma'aikatar gwamnati, wato gwamnatin jiha ko gwamnatin karamar hukuma, wato ko karamar hukuma ko kuma wato bangarorinsu. Sannan abu na biyu, za ta iya bincika duk wani kamfani na gwamnati ko kuma wanda aka kafa da sunan gwamnati ko kuma wanda aka gabatar da doka aka kafa wannan kamfanin. Dalilin wannan dokar kenan kamfanin ya zama na gwamnati, kamar su Triumph misali, kamar Kano State Microfinance Banks din nan na kananan hukumomi, wato bankunan nan na kananan hukumomi. Waɗannan su take da hurumi a kansu, ko kuma duk wani ma'aikacin wannan karamar hukuma ko kuma jiha ko kuma wani bangare na karamar hukuma ko jiha, wanda kuma a fili yake cewa masarautar Kano ba bangaren gwamnati bane, ba bangaren gwamnatin jiha bace, ba bangaren gwamnatin tarayya bace, ba bangaren gwamnatocin kananan hukumomi bane. A'a, masarautar Kano an kafa ta ne sama da shekaru, wato kimanin shekaru 900 ko kusa da haka, kafin ma a san cewa za a yi jihohi a Najeriya ko kuma wato za a yi kananan hukumomi. Saboda haka masarautar ba bangaren gwamnati bane, kuma hukumar ba ta da hurumin bincikar wani wanda baya bangaren gwamnati. Saboda haka tun da farko ma hukumar ba ta da hurumi ta binciki sarkin Kano. Ka iya cewa tamkar wanda ya kama sallah ne ba shi da alwala, kuma a doka wannan haramun ne, ba daidai ba ne, kuma bai kamata a bari abin ya ci gaba ba. Abu na biyu da na yi bayani a kai shine cewa idan ka duba wato dokar da ta kafa wannan hukumar ba ta da hurumi ta ba da shawara a dakatar da wani. Tunda ai misali mu ɗauka ma waɗanda take da hurumi ta yi bincike a kansu, to su kansu ita hukumar ba ta da hurumi ta ba da shawara a dakatar da su. Me dalili shine tana da hurumi ne akan iya ma'aikatan gwamnati. Su kuma ma'aikatan gwamnati akwai abin da ake kira dokar da ake kira Civil Service Rules, wadda wannan dokar, wannan kundin shine ya tanaji ka'idojin da za a bi kafin a dakatar da ma'aikacin gwamnati. Kuma wannan dokar ba ta yi bayani, ba ta ma san da wannan hukumar ba. Saboda haka iya kadai abin da wannan hukumar za ta iya yi ga ma'aikacin gwamnatin ma wanda take da hurumi a kan shi shine ta bincike shi. In tana zargin ta same shi da laifi, to sai ta tura hukumar wato da take kula da ma'aikatun gwamnati, ta tura ofishin wato head of service, sannan shi kuma sai ya bi ka'idojin da ake bi wajen dakatar da mutum ko kuma a makore shi daga aiki. Dole ne sai an bi waɗannan ka'idojin, wanda ba a bi su ba. Abu na uku, idan muka duba rahoton wannan hukuma, rahoto ne da yake kwan gaba yana kwan baya. Abu na farko ya ce sarkin Kano wato ya kawo cikas, ya gawo tasgaro wajen binciken.
binciken kuma da ta ce ta gama, idan ya kawo tasgaro in ya hana binciken ya aka gama. Amma da ta yi gaba kuma sai ta ce to saboda ya yi kawo tasgaro wajen bincike ta ba da shawara a dakatar da shi. To kuma a doka idan kana so ka ce mutum ya hana abu kaza, to sai ka nuna wa doka cewa abin yana nan ba a iya kammala shi ba saboda ya hana, to sai ka ba da shawara a dakatar da shi. Amma ka ce mutum ya hana abu kaza kuma ka gama abin kuma ka ce a dakatar da shi. Abu na gaba kenan. To amma kuma in ka duba rahoton sai ka ga kon gaba kon baya na gaba shine sai kuma a gaba a rahoton da ka karanta rahoton zaka gani sai kawai ana gama wannan bayanin cewa ya hana bincike ko kuma ya kawo cikas ga binciken hukumar saboda haka a dakatar da shi, sai kuma ta yi gaba ita hukumar sai ta ce wai a dakatar da shi saboda ladabtarwa, wai disciplinary measure ne. Kaga kenan ba wai dan ya hana bincike bane, a kila dan ta kama shi da laifi ne yanzu ita a fahimtar ta ba da shawara wato a dakatar da shi, wanda wannan ma baya bisa doka. Dalili ko shine ba a iya dakatar da kowa sai an bi ka'idoji kamar yadda na ce. Idan ma'aikacin gwamnati ne sai an bi ka'idojin civil service, in kuma ba ma'aikacin gwamnati bane to sai an bi ka'idojin abin da ake kira wato principles of natural justice, wato kamar yadda yake karkashin sashi na 36 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Dole sai ka gabatar da wannan mutum a gaban hukuma wadda take da hurumi ta kama shi da laifi ko ta wanke shi, sannan a gabatar masa hujjojin zarge-zargen da zarge-zargen da ake masa da dukkan hujjoji a kuma ba shi dama ya kare kanshi. Idan aka gama duk wannan sai hukumar ta same shi cewa lalle ya aikata laifi, to anan sai ka dakatar da shi ko kuma ma ka kore shi ko ka ɗau duk matakin da za ka ɗauka. Amma idan baka kama mutum da laifi ba, to ta ina za ka kuma iya ba da dama ka ce wato a ladabtar da shi, tunda ba a ladabtar da mutum sai an same shi da laifi. Kuma ita wannan hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓan ƙorafen al'umma ba kotu ba ce. Ba kotu ba ce, sannan kuma ba tribunal ba ce ita, wato ba hukuma ba ce da doka ta kafa don ta saurari wato don ta saurari shari'a ta yanke hukunci. Ita iya huruminta ta yi bincike, sannan sai dokar da ta kafa ta tanadi cewa idan ta samu mutum da laifi to ba ma gwamna take turawa wato rahoton ta ba, attorney general ne. Attorney general shi kuma anan zai duba binciken da ta yi ne idan ya ga an samu mutum da laifin da ake zargin shi, wato idan ma'aikacin gwamnati ne to daga nan ne za a ɗau matakai ciki har da a gabatar da shi gaban kotu a caje shi da laifuffuka. Idan kotu ta same shi da laifi, daga nan idan korarsa za a kore shi. In laifin da aka same shi da shi na ladabtarwa ne a ladabtar da shi, in na dakatarwa ne a dakatar da shi, in na ɗaukan wani mataki ne na daban a ɗauka. To amma sai ka ga wato rahoton yana kwan gaba kwan baya, a nan ya ce a dakatar da shi don ya hana bincike bayan an riga an kammala binciken a faɗarta, sannan kuma a nan ya ce a dakatar da shi saboda a ladabtar da shi. Kuma ba za a iya ladabtar da shi ba sai in an same shi da laifi, kuma ita hukumar ba za ta iya kama mutum da laifi ba. Abu na gaba da na yi bayani a kai wato shine cewa hukumar nan fa ba cin gashin kanta take ba, wannan a fili yake. Duk da yake sashi na 8 na dokar da ya kafa hukumar ya ce hukumar ta kasance wato hukuma ce wadda take cin gashin kanta kuma kar ta yadda a yi mata katsalandan a cikin ayyukanta. Amma idan muka duba abubuwan da suka faru a jihar Kano a 'yan kwanakin nan, duk mai hankali ya tabbatar da cewa wannan hukumar ta zama karyar farautar gwamnati ce. Ba magana ba ce ta cin gashin kai, magana ce ta wani bai ji daɗi akan wato gwamna bai ji daɗi akan wani abu da yake zargin cewa sarkin Kano ya masa ba, sannan kuma yanzu shine sai yake amfani da wato da ita wannan hukuma dan ya yi ramako na siyasa. Kaga kenan ka iya cewa kamar mutum ne ya aikatawa wani laifi, to sai wannan wanda aka aikata laifi ya kira karen shi sai ya wato cinna ma shi wanda ya masa laifi karen shi, sannan karen sai ya kama bin shi yana tawo shi. Shine kawai abin da ake yi. Saboda haka maganar wai wanda suke kiraye hukumar ta yi adalci, maganar banza ce. Ba yadda za a yi wannan hukuma da take gargashin gwamna wanda shine yake zargin cewa an masa laifi kuma ta binciki wanda ake zargin shi yayi laifin kuma wai ta same shi ba shi da laifi ko kuma ta masa adalci. Maganar banza ce. Kamar kai ba wa mutum wato ga'ibi ne kashi ka ce ya tsarkake kashin. Ina ne a jikin kashi wanda yake ba tsarkake ke? Ba yadda za a ce wannan hukumar za ta yi adalci. To amma idan muka bar maganar doka 'yan uwa, ya kamata mai
mai tunani akan wannan zarge-zargen da ake yi. Abu na farko fa sarkin Kanan nan da ake zargi, Muhammadu Sanusi na biyu, tun da ya taso duk wanda ya san shi akan harkar banki ya san shi. Kuma mun san cewa ya yi ayyuka a bankuna masu zaman kansu da dama, ciki hadda United Bank for Africa, kuma ya rike mukamai manya-manya wanda za ka iya sa shi a cikin wato ɗaya daga cikin manya-manyan jami'an waɗannan bankuna da ya aiki a cikinsu. Kuma duk kallon ƙwarilla, duk binciken bankunan nan ba a taɓa cewa bawan Allah nan ya saci sisin kwabo ba, a taɓa cewa ana zargin ya kashe sisin kwabo ba bisa ƙa'ida ba. Sannan bayan ya gama aiki da wannan bankunan lami lafiya, sai kuma ya zo ya zama shugaban babban bankin Najeriya, gwamnan babban bankin Najeriya, wato CBN governor. Mun san kuma cewa ya yi aiki tukuru, yana ɗaya daga cikin gwamnonin da suka fi kowa aiki tukuru a wato a gwamnonin babban bankin Najeriya. Amma ba wannan ba ma, ya sarrafa kuɗaɗen da sun fi naira biliyan 200, sun fi naira biliyan 200 a ƙarƙashin shi yake faɗan yadda za a kashe su, ka iya cewa shi yake kashe su, amma ba a zarge shi cewa ya saci sisi a wannan ba, duk da yake a lokacin kusan da lokacin gamawan shi sai da suka yi wato sai da suka yi ba daɗi, wato suka yi wato da gando da tsohon shugaban ƙasa, wato shugaba Goodluck Jonathan. Amma shi kan shi Goodluck Jonathan duk da rigimar da suka yi, duk da sauke shi da ya ba bisa ka'ida ba, bai ce ya aikata laifi ba, bai tura shi EFCC ko ICPC ko wani guri an bincike shi ba. Kuma a yadda suka yi rigima da shugaban kasa a lokacin, da a ce ya aikata wani laifi a babban bankin Najeriya, to da an gabatar da shi gaban kotu, da an masa hukunci, da bai zama sarkin Kano ba. To dan Allah, wanda ya sarrafa sama da biliyan 200 bai saci ko kobo ba, bai yi ba daidai da ko sisun kobo ba, shine za a ce wai biliyan 1 da miliyan 400 ko kuma wani kuɗi mai kama da wannan, ko ma ka ce biliyan 3 da su suke faɗa, biliyan 3, wato ka bashi biliyan 3 kuma a cikin biliyan 3 ya gutsuri wani abu ko ya yi ba daidai ba. Dan Allah mu dubi lamarin nan. Wanda ya sarrafa biliyan 200 ba a same shi da laifi ba, yanzu kuma wai ana cewa biliyan 1 ko biliyan 3 wai a nan ne ake zargin an same shi da laifi. To idan ana zargin cewa ya aikata laifi, ni a fahimta ta sai a tura maganar hukuma mai cin gashin kanta, kuma wadda take da hurumi akan maganar, ta yi bincike, ita ta fito da bincikenta. Gwamnatin da take zargin shi da laifin ta gabatar da hujjojinta gaban hukuma mai cin gashin kanta. Sannan ita wannan hukuma ta yi binciken da za ta yi, ta ba shi dama ya kare kanshi, in ya so ta fito da rahoton, in an ce an same shi da laifi a kai shi kotu, a kai maganar kotu. Amma ba zai yiwu a ɗau hukumar da an san karyar farautan wanda yake zargin shi ne ba, sannan wai sai a ce wato wannan hukumar ce za ta yi bincike, sannan wai wannan hukumar ce za ta ba da shawara a dakatar da shi, sannan kuma sai gwamnan ya fito don ya rena wa mutane hankali wai ya ce to shikenan na dakatar da shi saboda me, saboda hukumar can da na saka ta yi bincike wadda a ƙarƙashi na take ta ba da shawara cewa a dakatar da shi. Ai duk mai hankali ba zai yarda da wannan ba. Kuma dan Allah ma yan uwa, in a ƙasa mai hankali muke, dan Allah ya za a ce gwamna kamar Ganduje shine wai yanzu yake da ƙarfin gwiwar binciken wani mutumin da muraran gashi nan a bidiyo aka ganshi da abin da ake zargin cin hanci da rashawa ne na miliyoyin daloli, ba maganar naira ake ba, daloli. Waɗansu suna cewa zargi ne, zargi ne, amma dai abin da muka gani, abin da ya tabbata gare mu shine mun ga bidiyon, kuma an yi shi gwamnan an ba shi dama ya kare kanshi, ya ki kare kanshi. An fara bincike a majalisa, suka ɗau nauyin waɗansu lauyoyi in an shinshatarsu, suka je kotu ta ce a dakatar da binciken. Sannan suka ba hanyoyinsu na siyasa, suka hana ICPC da EFCC bincike. Sannan ma dan renin hankali, idan ya fito wato yana yawo aka ce masa kaci banza ba, sai ya dinga dariya yana ɗaga wa mutane hannu, kaga kenan ya cin. To dan Allah, wannan mutumin ne za a ce wai shi ne kuma yanzu yake da ikon wai ya binciki wani da laifi, kuma wani ma ba wani ba, sarki kuma kamar na Kano, tsohon wato gwamnan babban bankin Najeriya, sannan kuma tsohon ma'aikacin babban jami'in bankuna daban-daban a Najeriya, wanda ba a taɓa zargin shi da kashe kuɗi ba bisa ga'ida ba a taɓa zargin shi da sata ba. Ya kamata mu hankalta. Abu na ƙarshe, ya kamata wanda suka ɗauka wannan maganar siyasa ce
su fahimci cewa ba siyasa ba ce. Abubuwa ne guda uku. Abu na farko magana ce ta zalunci, kuma shi Allah baya son zalunci. Mu kuma wallahi duk inda muka ga za a yi zalunci ko akan waye, wallahi za mu fito mu ce ba haka bane, bai dace ba, Allah baya so, kar a yi. In ya so in aka fi karfin mu aka yi, mu mun san Allah ya san mun yi iyawar mu. Ba daidai bane, ba zai kuma kyale a yi wato ba zai yiwu mu kyale mu yi shiru a yi ba daidai ba. Kuma shi zalunci a guri ɗaya a ƙasa, wato zalunci ne, wato ka iya cewa barazana ne ga adalci a ko'ina a duniya. In ka bari aka yi zalunci a jihar Kano yanzu, aka yi wa sarkin Kano ko masarautar Kano zalunci a yanzu, saboda wai wato kai abin ba kai ya shafa ba, to wannan zaluncin da aka yi a wannan gurin barazana ne ga adalci a ko'ina, dan waɗansu za su iya ganin wannan kuma su kwaikwaya. Saboda haka sarakuna da yanzu suke jin daɗi ko suka yi shiru saboda ba masarautarsu abin ya shafa ba, sai su jira lokacin da su ma za su bata da gwamnansu, shi gwamnan ya yi musu ba daidai ba. Gwamnonin da yanzu suka yi shiru suka kyala Ganduje, su jira lokacin da su ma za su zauga wasu su hau su yi musu ba daidai ba. 'Yan siyasa da sauran mutane wanda suke jin daɗi yanzu, hatta sababbin waɗannan mutane da ake cewa sarakuna ne wanda kotuna suka dakatar, wato kotu ta dakatar, da suke jin daɗi, su jira ranar da wani zai zo ya hau baya son su kuma shi ma ya zo ya zalunce su, sannan waɗansu su yi shiru. Abu na farko dalilin da ya sa muke magana kenan. Abu na biyu, wato da ya sa lalle ne duk mai hankali ya yi magana shine masarautar Kano fa masarauta ce mai cike da ɗimbin tarihi. Masarauta ce da ta shekara sama da 1000. Kuma duk inda ka je a duniya suna ƙoƙarin alkinta tarihinsu ne, saboda tarihinka shine kai. In baka da asali baka da tarihi, menene kai? Yanzu duk wayewar Ingila, duk tunƙahon Ingila da wayewa da yadda turawa suke, har yau sarauniyar Ingila ba wanda ake girmama a Ingila irinta. Kuma waɗansu suna cewa wai Kano ta yi girma da masarauta ɗaya, to dukka Ingila masarauta ɗaya ce, gaba ɗayansu wato sarauniyar ƙwaya ɗaya ce. Ita kaɗai ce, kuma da yau za ta mutu, to wanda yake na gaba a cikin wannan gidan za a ɗauka a bawa, kuma haka za a yi ta ci gaba. To mu wace irin wayewa ce ta sa har mu zo muna ganin masarautunmu waɗanda duk mai asali daga nan aka san shi, wato sun zama banza, sun zama ba komai ba, mu bari wato wata bukata ta siyasa ta sa mu zo mu abin da ba daidai ba, abin da zai zo ya dame mu gaba. Jama'a ya kamata mu hankalta, ba maganar siyasa ba ce. Allah ya sani, duk wanda ya san mu ya san mu, cewa duk lokacin da aka yi ba daidai ba, ko a zamanin wani gwamna ne ko a zamanin wani shugaban ƙasa ne, muna tashi mu ce ba daidai ba ne ba. Lokacin da shugaba Jonathan yake shugaban ƙasa, ba irin rigimar da ba mu yi da shi ba, ba irin zarge-zargen da ba a yi mana cewa a lokacin 'yan adawa su shugaba Buhari muke goyon baya ba. A yau su ne a mulki, idan muka ce sun yi ba daidai ba, sai a ce ai yaran 'yan PDP ne mu. Abin da ya sa ba ma ansa, wato abin dariya ne, kuma duk dukan da aka yi wa jaki ta banjiya ne, su ma ai waɗancan sun faɗa lokacin da suke ƙasa, wato suke kan mulki da muka ce sun yi ba daidai ba. Yanzu kuma waɗansu suna faɗa, kuma in waɗannan suka sauka wata ran aka yi musu ba daidai ba, za mu taso mu goyi bayan su, sai kuma waɗanda suke musu ba daidai ba su ma su yi irin wannan zargin. Ba wani abu bane, wato ba wani kayan gabas bane dan an ce wai wane kake goyon baya. Misali waɗanda suke cewa ai wai dan muna goyon bayan Kwankwaso ne. Kwankwaso ba lauyan da ya kai Kwankwaso ƙara irina. Yana gwamna lokacin da ya ƙara, wato ya dakatar da hawa babur, ni ne lauyan da na kai ƙararsa kotu, sai da muka je aka yi shari'a har aka gama. A lokacin da wato ya yi ƙoƙarin yin dokar wa'azi a Kano, ni ne lauyan da na fito na ce ba daidai ba ne, muka yi ƙoƙarin kai ƙara kotu har suka bar maganar. Bayan Kwankwaso ya sauka, ni ne lauyan da na je na kare 'yan fensho cewa akwai kuɗaɗen da suke zargin bai sanya a akawun ɗinsu kamar yadda doka ta tanada a sanya ba. To amma wai yau saboda mun Ganduje ya yi ba daidai ba, mun ce ba daidai ba ne a gyara, wai shikenan mun zama yaran Kwankwaso. Ya kamata mutane a ji tsoron Allah. Ba magana Kwankwaso ba ce, ba magana wani ɗan siyasa ba ne. Allah ya sani wallahi ni ba ɗan siyasa ba ne, ban taɓa siyasa ba, amma in aka yi ba daidai ba, ba za mu yi shuru ba, ko da ko waɗansu za su fito su ci fuskan mutane, su ci mutuncin mutane, su ba wa yara kuɗaɗen da ba su taka kara sun karya ba, su je su dinga ƙarerayi akan mutane. Magana da ta farko, mu gane wannan abun ba daidai ba ne, zalunci ne,
kuma bai dace duk wani mai hankali ya yi shiru a yi zalunci ba, dan zalunci akan mutum ɗaya, zalunci a guri wato akan mutum ɗaya barazana ne ga adalci akan kowa, sannan kuma zalunci a guri ɗaya barazana ce ga adalci a ko'ina. Saboda haka ya kamata mu tashi. Abu na biyu, bai kamata a bari saboda siyasa da son zuciya da bin san rai wato a zo a lalata tarihin Kano, tarihi na shekaru aru-aru ba. Abu na ƙarshe, wato ba daidai ba ne mu bari 'yan siyasa su dinga karya doka yadda suka ga dama kawai saboda abin yau ba mu ya shafa ba, domin idan suka saba da wannan to za su ci gaba ne, kuma abin da za su yi na kama karya sai ya shafi kowa. In kuma suka sauka to waɗanda za su gaje su ma za su zo su yi abin da ba daidai ba. A dai takaice, wannan labari na cewa lalle sarkin Kano wato gwamnan Kano ya shirya tsab ya dakatar da gwamnan Kano wato ya dakatar da sarkin Kano Muhammadu Sanusi Gobe shine ya sa na yi wannan bayani. A fahimta ta ba daidai ba ne, a fahimta ta hukumar da ta yi bincike ba ta da hurumi ta yi binciken da farko. Abu na biyu, in ma tana da hurumin bincike ba ta da hurumin ta ba da shawara a dakatar da sarkin Kano, domin dokar da ta kafa ta bata ba ta wannan hurumi ba. Sannan kuma dokar da take kula da ma'aikatan gwamnati, in ma ka ɗauka shi ma'aikacin gwamnati ne, wato ba abu ka'idojin da wannan doka ta tsara ba. Kuma bai kamata mai shiru ba, ya kamata duk wanda yake da hankali kuma wato yake yaƙi da ba daidai ba ya fito ya nuna cewa wannan abu ba daidai ba ne. Kuma daga ƙarshe, idan an yi wato an bi shawarar da muka bayar fa lillahi alhamdu, idan aka ƙi bi to shi kenan mu dai mun sauke nauyinmu, kuma mun san gaban Allah mun tsira insha Allahu. Fata na Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu yi daidai, kuma wato mu goyi bayan gaskiya duk inda take. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Audu Bula Mabukarti sunana.